tafiyar da nisa ga ina so na je abun nema, idan da gaba ake zuwa ni dawa ba da kai ba. Tafiyar da nisa ga ina so in je abun nema, idan da gaba ake zuwa ni dawa ba da kai ba. Ka gani ka san abin da yake a cikin raina, soyayya ce ta annabi wanda nake wa kasiduna. Kamun lamani Allah inda ya ban samu ranina, laifukan da nake gare ka Allah ya fanna duba. Tafiyar da nisa ga ina so in je abun nema, idan da gaba ake zuwa ni dawa ba da kai ba. Ranin ka salati gun rasuli risalati dan baiwa, ka sako ahali wa sahabi shi ba sa kyamar kowa. Sada sayyada Fatima gadon mai rai har gawa, rabu ka samu ni sharba alawi dan Fatima gadana. Shehu na shewa abin naima, hayati yali da barhama kan kaunar ku muke fama. Baban shehu kunka na zo ka rike mana hannuna, rushi da zuciya su samu sukuni ba da na hali ba. Tafiyar da nisa ga ina so in je abun nema, idan da gaba ake zuwa ni dawa ba da kai ba. Na faɗi ba ga wani yaro nan kura sufi, wata soyayya a zuciyata ta buda zafi. Umma kula da ni sanki nake ayabanki na yo zurfi, aiki na babu ke kar da ki sani ciki ba da ni ba. Tafiya nake gashi fa kofa gari ba na hango ba, ya me shi rafa uka ja muje ko ba ma dawo ba. Na yi kula faciya ba dan san rayi da gayya ba bana, ga hannu ka rike muje ga annabi ko ba mu dawo ba. Tafiyar da nisa ga ina so in je abun nema, idan da gaba ake zuwa ni dawa ba da kai ba. Assalamu alaika rasulu wanda nake yi wa baitoti, jeji da gari fadin kashi na rike fati. Soyayya ce take sakani na ranga da baitoti, neman ka nake ina kake annabi sharan kukana. Kasan zunufan da nake da shi faina cikin wani hali, bugan da yake a zuciyata shi ya zamo na fili. Ka kusanci da ni zauna da ni abadan ya zujudi, kamun hakan annabi rushi na zai bar zafi. Tafiyar da nisa ga ina so in je abun nema, idan da gaba ake zuwa ni dawa ba da kai ba. Mafita ɗaya ce ka kama annabi shi ke bayarwa, in ka ce sai dai wani sato tafiyar ba dorewa. Ni
ta bakuri Allah bai kiransa da bawa ba ya abin yake kwakwalwa ta yi cikin ba ta gane ba Allah masani ta yaya zango da maka sarikina kai ka samai da san wanda nake so ba dan na kai ba ka aminta da ni nake yaba masa ban iya komai ba begen da nake kai ne kake mani bayan kaina ba tafiyar da nisa ga ina so in je abin nema idan da kafa ake zuwa ni tawo ba ta kai ba roƙon da nake annabi kar ka bari a ga kukana neman ka nake rashin ganin ka yana sa rai kuna ƙaunar ka nake annabi san ka yana a cikin raina ka aminta da ni na zauna cikin fadar karan tsiwa dau tafiyar babu shiri ban har haɗa kaya ba tun ina ƙarami na ɗauki hanyar ban wani nisa ba na ɗauka ya da nauyi san ba zai wani jefar ba tunani nake ban san yaushe ne zan gai can ba tafiyar da nisa ga ina so in je abin nema takaita in maka ban kwana ka ce ma da umaina akan hanyar ba na zo nan ba ki turo min Hassan Hussein su sharan kukana Yusufan ka nake yabo na su kun faɗi magatana tafiyar da nisa ga ina so je abun nema idan da gaba ake zuwa ni tawa ba ta kai ba